Ku danna subscribe a M.fans TV domin samun shirye-shiryenmu, ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai an tayo muku cikin wayarku. Kai, Allah ya sauki. Kai, lancin ɗin nan fani na karaya. Gaskiya na karaya. Kai yanzu lancin muna ta yi coci ta ƙi higuwa, anya coci nan za mu hige ta. Kai, ina lancin ɗin nan ai yi a hankali. Gaskiya ni dai na karaya. Ina wannan coci ai dai mu hige lancin ɗin nan ya a hankali. Ina lancin ɗin nan ai abubuwan ya hankali. Mutumina. Ya garin ne. Me yake faruwa ne? Tunanin lancin din nan nake ina gaya maka. Lancin kuma? Tunanin lancin nake. Kai, lancin din nan ni fa na gaji, wallahi na karaya. Don me ya so haka? Ina wallahi na gaji da lancin din nan. Kaga? Wallahi tallahi boxer nake so in saya. Banan? Kaga gwari bana. Kaga ta narke. Ta narke. Kaga gaskiya da yan garin nan za su yarda, wallahi da jama'a za su yarda. Cocin nan mu hige ta haka. Gaskiya wallahi cocin nan mu hige ta. Su yarda wallahi gwara mu higa cocin nan haka. Da ni dai za su yarda wallahi gwara mu higa cocin nan haka. Saboda me? Ka kyale. Kaga yana ga maka bayan zalancin saura mako ɗaya ba saura sati da. To kokari zan yi da cin bahi da me in sai boxer. Boxer? Kwarai ma kuwa oke ne. Kaga ranar lancin sai in zo a yi min addu'a in ba da da godiya irin 1,000 nan. Ka san na ba da in haɗa gaba ɗaya har da lancin. Kaga na haɗa da lancin ga da godiya. Gaba ɗaya? Litinin tana yi oke ne. Wallahi ficewa zan yi. Oke ne kai. Amma mutumina baka da mutum. Ka kyale. Yanzu lancin ɗin nan so ɗaya a shekara. Ina. Ka wani ka ci damuna kana aiki. Kai komai Allah ya kiyaye ka ya kare ka so ɗayan da zaka bayar a shekara. Na gaji. Yanzu shine sai ka ce ba za ka bayar. Gwara mu hau boska mi oke ne. Ina ai ni yadda nan su yadda shawara ta gwara mu hige ta haka. Da ka bai a gyara. Kaga gonan nan taka da kai waken suya ka wannan dawa dan Allah ba Allah ne ya baka ba. Kai ba za ka gane ba gwaran da ta narke barkwanan yake kyau. Gwara mu shiga oke na in sai danyen boxa na ne wajen oke. Amma mutumi na Allah ya shirye ka. Kai. Na zo ina so in danya ne ka mu zo mu haɗe kai kana wani bulin bituwa. Yanzu ni din zaka yana? Ni ya naka na ba. Ya naka na fito ni. Allah da mu ne kashin baya in Allah ya kai mu. Ani kaga ina kawo babur dina da an gama. Ani a gidan baya ma zan zaya. Kuma ban zancen da nake ma. Na bana sai ya fi na bara. Ka je. Da wannan in Allah ya da yanzu dai kaga inconclusive ce. Don Allah ya da sai ta zama conclusive din. Ana isa ni dai da shawara ta higa. Yawa mu dai addu'a muke Allah ya gyara ku. Ka ne ka kuma ka neman haka wani zance ana so a yane shi ya nemi wani zance. Haba dan Allah. Mutumi na ne. Ya garin ne. Ya garin ne a aiki. Kai ka kyale. Ya hutu. Wai ya hide lancin din nan. Kai zancen da nake kenan. Malam Abu Doka ya zo gunnan. Wai hi Abu Doka. Dan iska yi ma ba dokar zai kuwa. Ni ba lancin din nan ni fa. Gaskiya bana ba zan lancin din nan ba. Bana ina baya. Ai na ga man na karaya. Garanti biyar ta ba ta ciwo a lancin. Na ga man na karaya. Da kai shekaru nawa muka duk shekara he mun ba da kuɗi. To ga gani. Ba na gaba ba na ki gaba na ki baya. Gwaran sai baku sana yi oke ni. Kai ma da haka daure ina beskon nan ta babanka. Ni mata zubi he oke ni. Beskon nan ko aka yi mata zubi za ka ga gudu. Za ka ga tafiya. Kai wannan ta ai gaskiya da an samu a hige ta yanzu. Ka rabu da su ni da asibiti ta ai mu hige ta haka. Gaskiya. Suna wata matsala. Gashi an gama komai. Yanzu abin da za mu je mu shirye-shiryen oke ni. Ga 'yan garin nan za su yadda gwara mu shiga cocin nan haka. Kai san ku daure ku daina yin dariya mana. Me haka? Ga ina gaya maka aini gwaran hau boxer a lancin din nan in tafi oke ne. Ka tafi habasha ma ba oke. Kaga dai cocin nan yanzu dai inconclusive ce. Inconclusive. Ka ina gaya maka Besko baban nan naka da aka dauko mana ita kaga he mu tafi oke nan da boxer na. Allah ya sa lifa. Ne kaga yanzu gwara ta narke barkono ya narke. Kai Allah gero zaka ce. Ku danna subscribing a M.fans TV domin samun comedies dinmu. Kada ku manta ku danna ƙararrawa domin da zaran mun dora zai an muku. Kada ku manta M.fans TV.